zan tafiya ta ba zan zauna ba. Dama kai nake nema ai. Bari ka ji na kore ka a gidana daga yau sai yau. Dan ni bana son mace amana. Alhaji kai hakuri kai na dogara ma zan kai. Ko ma da wa ka dogara bari ka ji yau din na riga na. Kawai hakuri za ka tashi za ka kawai ka nemi inda dare ya ma. Haka za Alhaji. Salamu alaikum. Kai yau rawa ku nake nema daga wannan abuka. Ko ba na su ne. Ina ka hakura ka dawo kai hakuri mana. Ba za hakura ba. To ina za ka koma ba ci gaba cikin kullum. Kai hakuri mana. Kai hakuri mana. Ba za hakura ba na ku anan kuma ya ba na so na hakura. Alhaji ka fito. Fita zan yi. Kai hakuri mana. Fita ma zan yi ne. Na yi zan koma bangaren. Kai hakuri mana. Bangaren sarki zan koma koma cikin nan. Wai yake faruwa ne. Ba da kuna burci ake mana cikin ka ba mu kuɗi ba a raba mana na kasa ki wannan ma ta zan yi saboda haka kai hakuri mai hakuri ba ku ai ba da hakura kai hakuri za a gyara